Ya Allah, ka haɗa mu da masoyan mu, Allah ka raba mu da mabiyan mu. Ya kare. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya kare yau kai ne a kafa? To ya za a yi? Wai na motsa jini ne. Ha ba da kare. Ka san mu biloniya sai da motsa jini. Ai muna gari da kare. Wallahi ba za ka yi yawo a kafa ba. Hau mu je, hau mu je. Ai daga nan haffinnin sun zan kai ka. Ha ba da kare. Ibrahim hau kai yanzu ka a ce yana da girman kai. Ha ba, kwa zai ce kana da girman kai. Ha ba da kare. Kai da mu ga kai yawo a kafa. Wallahi Allah ina gaya ma. Gwara a ce gurnet aka wurgo a hanya. Kowa ya mutu. Ba wani canji. Ai da kare ina gaya ma kana ji? Na saba siyan wani ice cream kan wuce gareji. Dan Allah a yi haƙuri a gafarce ni. Wani shigan an so minti biyu ka minti ɗaya. Ni ne zaka sa tsaya gadin mashin? A gafarce ni yalla bai. Ba matsala ba zai sauki. A yi haƙuri. Allah sarki da kare. Allah sarki. Tausayi ma na baka kenan. Ba tausayi ka bar da kai. To ya kai. Wallahi mashin din nan taka ta mun kyau. Kai. Wallahi ta yi kyau ma ta fita mashin din fa. To ya za yi. Kana so ne? Wallahi ina so. Sai in baka. Ka bani. To ai moni na wata ai. Ba matsala na sai wani. Ina gode fa. Ba matsala je ka. Na sai wani. Na sai wani. Yawwa, yau a ce ba ice cream ɗin nan ai dole gabana ma ya faɗi. Da kare ya haƙuri fa. Mashin ɗin fa. Wai mashin? Ka san ina tsaye a nan wani fan ya zo ya gani? Ya nuna mashin ta burge shi. Allah sarki. To ina take? Na ba shi kyauta. To bari ka jin gama da kare. Kur'ani ba fan ba ko frying fan ne. Kur'ani sai ka dawo min da mashin ɗina. Amma gaya ma. Ta rage hanya. Dan wani no mashin ne yake ba ka sai wani ba? Kai ban mashin ka dalla dawo min da mashin. Kai daga taimako dalla ka nemi ka raina wa mutane wayo dalla. Ya raina ni. Kai da haka an gane ni wahala ba ta mala dalla ka. Wallahi ya raina. Ka san nawa nake da shi a ofe? Za ka rike malum malum?